musu ci gaba ne daga inda muka tsaya a wannan bidiyo na farko wato lokutan Hausa. Amma a yau za mu duba ne dangane da lokaci mai ci na ɗaya da kuma lokaci mai ci na biyu. Shi meye bambancin su? Da farko dai wannan lokaci mai ci na ɗaya ga tsarin zubin kamar haka. Da farko tana da wakilin suna, sannan kuma tana da manunin lokaci, sannan kuma tana da suna. Ga misalin a cikin jumla, ina karantawa, ina karantawa. Da Turanci zai zamanto I am reading, I am reading. Zan iya ce kana karantawa, kana karantawa. Da Turanci zai zamanto you are reading, you are reading. Sannan kuma zamu iya ce suna karantawa, suna karantawa. Da Turanci zai zamanto they are reading, they are reading. Sai wannan na sama wato lokaci mai ci na yanzu na biyu, lokaci mai ci na yanzu na biyu. Ga tsarin zubin kamar haka. Shi ma yana da wakilin suna, yana da manunin lokaci na ke, sannan kuma yana da suna. Misali, ni nake karantawa, ni nake karantawa. Wato I am the one that is reading, I am the one that is reading. Zan iya ce kai kake karantawa, kai kake karantawa. Sai ka ce da Turanci zai zamanto you are the one that is reading, you are the one that is reading. Sannan zan iya ce su suke karantawa, su suke karantawa. Da Turanci zai zamanto they are the one that are reading, they are the one that are reading.